Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Gwamnatin Nijar ta taƙaita wuraren samun biza ga wasu 'yan ƙasashen Turai. A ranar 20 ga watan Agustan shekara ta 2025 ne ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar Nijar ta sanar da sabbin ƙa'idoji na bayar da biza ga 'yan ƙasashen Turai da dama. Bisa sabon tsarin, an ware ofishin jakadancin Nijar guda uku ne kawai da ke da hurumin bayar da biza ga 'yan ƙasar Italiya, Netherlands, Jamus, Belgium da Burtaniya, wanda suka hada da Geneva na Switzerland, sai Ankara na Turkiya da Moscow a Rasha. A cewar wata sanarwa da ministan harkokin waje Bakariyo Sangare ya rattabawa hannu, jakadancin Nijar da ke Brussels, Belgium zai ci gaba da bayar da biza ne kawai ga masu rike da fasfo na diplomasiya ko na gwamnati. Ma'aikatar ta bayyana cewa wannan mataki ya biyo ne bayan kasa amsa buƙatar da Nijar ta miƙa wa jakadancin Turai da ke Niyami don su rika ba da biza a ƙasar, inda da dama ke tilastawa su je ƙasashe makwabta kamar Burkina Faso don neman biza zuwa Belgium ko New Zealand. Tun bayan rufe jakadancin Faransa a Niamey a shekarar 2023 sakamakon juyin mulkin da rikicin diflomasiyya da ya biyo baya, hanyoyin samun biza ga wasu ƙasashen Turai sun ƙara wahala. Jakadancin Turai da suka rage a Nijar kuma ba sa ba da biza zuwa wasu ƙasashen. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.